gaskiya zul alamu na bidar taimakon Allah amin. kai ne kake ba da mulki kuma ga wanda ka so babu mai nuna shakka Allah amin. ya alƙawiya a Kano ga wasu bayan kanan suna shiga hurumin Allah amin. ka dauro zane za su to Allah amin. ka ce abba ne za su tanka Allah amin. abba kabiru shi ne ka nuna Allah su amin. kuma wasiya za su tona Allah amin. Allah ga kanan ga su Allah ka amin. tarwatsa duka kaidin su Allah amin. da makircin ɗabi'ar su Allah amin. da duk wanda ya taya su Allah Allahu amin. kafi mu sanin su Allah amin. Sakon malamu Nasir ne na kwankwasa da abba ga Aisha ambasada. Allahu ga abba nan Allah amin. Ar-Rahmani ga abba nan Allah amin. Ar-Rahimu ga abba nan Allah amin. Al-Maliku ga abba nan Allah amin. Al-Quddus ga abba nan Allah amin. As-Salamu ga abba nan Allah amin. Al-Mu'min ga abba nan Allah amin. Al-Mu'min ga abba nan Allah amin. Allah ga awwal labari Allah mai amin. wakar nan dan jinjiri Allah kake amin. Yusuf banjin bari Allah amin. shi ne maso tallaka Allah amin. Yusuf Bello a dan batawa Allah dan amin. banta mako da sun girmama Allah amin. Aliyu ma dakin gini Allah mai gida amin. ne shi a gare ni Allah ga amin. yau Nasir gwanin addu'a Allah amin. addu'a yankan wuka malami Allah amin. yau Nasir ma masoyinka ne Allah amin. addu'a ta dole in sa da shi Allah amin. wakar nan shi ya sani ne Allah amin. a wurin abban mu mai tausayi Allah amin. yau Nasir ga na za Aisha Allah amin. ambasada Abdul Kadir Aisha Allah ya ce amin. addu'a amadabbaka Allah amin. Al-Azizu ga abanan Allah amin. Al-Jabbari ga abanan Allah amin. Al-Mutakabbir ga abanan Allah amin. Al-Khaliq ga abanan Allah amin. Al-Bari'u ga abanan Allah amin. Al-Musawwir ga abanan Allah amin. Al-Ghaffar ga abanan Allah amin. Al-Qahhar ga abanan Allah amin. Al-Wahhab ga abanan Allah amin. Ar-Razzaq ga abanan Allah amin. Al-Fattah ga abanan Allah amin. Al-Alim ga abanan Allah amin. Al-Kafi ga abanan Allah amin. Al-Basit ga abanan Allah amin. Ar-Rafi ga abanan Allah amin. Al-Mu'izz ga abanan Allah amin. Al-Muzalli ga abanan Allah amin. As-Sami'u ga abanan Allah amin. Al-Basir ga abanan Allah amin. Al-Hakam ga abanan Allah amin. Al-Adalu ga abanan Allah amin. Al-Latif ga abanan Allah amin. Al-Kabir ga abanan Allah amin. Al-Halim ga abanan Allah amin. Al-Azim ga abanan Allah amin. wa da dukkanin lamari Allah amin. ya musa dukkan mai takura mai Allah amin. firgita dukkan mai takura mai Allah amin. sai bayan sa har ma gaba na Allah amin. da kai ne wanda ke ba mu komai Allah amin. biya mana dukkanin bukatun amma Allah ka baiwa abban gida gida Allah Allah ka amin. baiwa abban gida gida Allah amin. ka baiwa abban kasa kasa Allah ya Allah amin. ka baiwa abban kasa kasa Allah amin. ga wasu za su yi murdiya za su cuce ma Allah da ya ji ya gani Allah amin. ga wasu za su yi danniya za su danne ma Allah kuwa ya ji ya gani Allah amin. mu dai mun zaɓi dan kwarai za su canza shi Allah kuma ka ji ka gani kar ka gyale su Kwankwasiya dandalin amanar talakawa Abba ke Yusuf Kwamarat Kano komai daidai. Kwankwasiya dandalin amanar talakawa abba ke Yusuf Kwamar Kano komai ya ji Kwankwasiya dandalin amanar talakawa Abba
ni gandumi na sha kallo ga gadoji nan sai ka ce kasashen larabawa. Kwankwasiya Abba Comrade komai daidai. An bage Yusuf lokacin ka ne zauna daidai jinjina ta a gare ka jarumi dan kai nisa. Kwankwasiya dandalin amanar talakawa. Abba ke Yusuf Comrade Kano komai daidai. babu sauran wani kama ƙarya ta ƙare mai butulci ba za ya sake samun hutuwa. Kwankwasiya Abba Comrade komai daidai. Babu gore zaben da sun ka cinye shafar ko kwankwasiya ita ce silar